Masoyiyata wallahi ina matukar ƙaunar ki. Na kosa in ganni na kasance a inuwar auren ka masoyina. Amma na ji an ce bayan tafiya na ki rashin lafiya ko? Ai tunda na ganka yanzu na tabbata ina cikin ƙoshin lafiya. To shikenan yayi, amma ni dai gaskiya bana jin daɗi idan bana tare da ke. Ba iya kai kaɗai bane kake jira da ɗin rabuwar mu. Ni kaina ina ji amma jurewa nake. To amma saboda me yasa ke kina iya jurewa amma ni bana iya jurewa? Saboda sanin girman abin da nake so mu cimma. Kina nufin yanzu ba za mu dinga kasancewa a tare ba kenan? Dole ne sai mun sadaukar da wasu lokuta kaɗan daga cikin rayuwar mu domin mu gina goben mu. Kai, gaskiya ni dai ba zan iya ba. Haba sweetheart. Gaskiya ni dai ba zan iya ɗaukan har tsawon shekara ɗaya ba tare da na ganki ba. Ina ma laifin wata 3. Haba sweetheart. Shekara ɗaya fa muka yi da kai fa. Kai, gaskiya ni dai ba zan iya ba. Haba. To shikenan naji, amma bayan tafiya na naji an ce kin fara soyayya da sai na faɗa. Wai yanzu shi kike so? Ya zan yi in so shi? Eh mana, haka naji aka ce, wai yanzu kin fara soyayya da sai na faɗa. Wai yanzu shi kike so? Ban taɓa san shi ba kuma ba zan so shi ba, ni kai nake so.